labari na zuciya shi na fito na bayyana. ke nake nufi so in na ambata kau da shamaki ki cire karan tsana. Kai nake nufi so in na ambata babu shamaki na cire karan tsana. Mai bakanta so na gabai da ladabi tunda ya zamo ta makar mujarabi kinam na zo mu kusanto bi da bi babu waiwaye sawun ki zanabi inda lokaci ki kira ni sahibi dai na firgici kauna na bayyana. Taɓa ki lallai zai sha su magiya in koya masa zan ɗauko kulaliya dan ya san agona ki wuce sarauniya kusa ce da ni bawa ba za na barki ba ki sansani rai da jiki dukan gaba.